Speak again. Action. Duk girman garin nan. Duk girman garin nan wa yake da arziki na. Ya kamata ka gaya mata ta biyo da Alhaji, sai an gaya mata ita ma ce ta tana gani fa. Duk girman mai furfura garin nan zuwa yake kwari yi mata mulki a gonsa. Kai na kuma an mata wani bayani ma Alhaji. Ba na son a ranka kai ka bi shi can ku zai muku amfani amma ni ba na. Kot, ka ajiya zo ki ja mun tsaki. Zo ki ja mun tsaki. Recording. Silent. Action. Dawo Amina sai ki koma inda yake sai. Daidai inda ma ke zaki nan tsaya. Action. Me Allah ya hana ni. Duk garin nan duk faɗin garin nan wake da arziki. Babu alaji. Ya kamata dai a ce an gaya mata ta san zo ta ci arziki inda arziki. Alhaji wannan sai an ma mata bayani ba ta gani duk girman mai furfura garin nan zuwa ke kwari arziki a gonsa. Allah ya ne mutu wani bayani ba. Amina, zo ki kalle ni. Za ki kala alajin da shi dan uwan nasu ki kalle sai ki ce action. Ku je ku ci arzikin ku zai yi wa amfani amma ni ba na so. Ye, la masalla ala Muhammadu. Sun conclude.